Yau kuna ji guys, nan a cikin Niger nake ba, Najeriya nake ba. Nan kanti ne, shago ne da ake siyar da kayayyaki. Bara in yi mai wani frank mu gani, da naira zan yi mai frank din. Su kun san ba sa amfani da naira sai sefa. Bara mu mai frank din da naira mu ga ya zai anshi naira idan na ansha idan na siya abu a wajen shi ko na ci abu a wajen shi. Dauki bara mu. Sorry. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya dai mai gida? Ya kasuwa? Allah zama gode wallahi. Da Allah lemo nake so. Nan ba wanda nake so, bari in duba nan mu ga. Yawwa ga coke. Ni ka san na saba da shan coke. In dai coke na saba da shan coke. Kudinka an shi mana. Coke na dauka. Dami. Ita kadai coke rage. Allah kiyaye. Ya Allah kiyaye. Wannan me wannan? Kai waje wai. Ban gane me wannan ba. Gane wai ba ban goida. Bata kai ba. Menene bata kai ba? Bata kai Dala 30. Ka bata kai 30 bana kai ma. Wannan bata wasu. Ha? Ya dai. Wai ke tana azabun. Kai wannan ka bara ma ne gaji. Kai tumar uba. Ni din ne barawo. Wannan kudin ba wani sauki. To okay shikenan ka ban min kyauta kenan. Ka ban min kyauta kenan. To gashi na baka kudin ka kuma ba ka ansa ba. Ya ba kudi bane ba. Ba ka ansa su. To yau sai ka fara ansa su. Ni ka ganni na yau na shigo garin nan ba ni da ko sisi in ba wannan ba. Me? Yanzu wannan ita ce lamba 2 a kasan mu. Nawa ce lamba 2? Lamba 2 daga 1000 sai wannan. Wannan bai ma kai 500 ba a kasan mu. To in ba za ka ansa ba ka bashi. A bar shi. Wallahi ba ka ansa ba ka bashi. Wanga na man ne rike ma. To kaga dai na fasa leman nan kuma ni ko sisi ba